Hajiya Sakina mace ce mai tausayi, ta tausaya ma mahaifiyata kwarai da gaske, jikinta ya yi sanyi da jin wannan labari. Hajiya ta Sakina ta ce yanzu dai Alhaji Ibrahim baya nan, amma insha Allahu idan ya dawo za ki iya dawowa ki same shi. Ina tunanin nan da kwana 2 zai dawo don baya ƙasan ma gaba ɗaya ya yi tafiya. Kafin ki dawo zan gaya masa duk abin da yake faruwa. Kuma ni ma zan yi iyakacin ƙoƙarina, kar ki damu, kowa da irin jarrabawansa. Insha Allahu duk yanda za a yi ƙoƙari ya fito. Mamanmu ta tashi cikin ƙwarin gwiwa saboda tarban da Hajiya Sakina ta mata da kuma lafazin da ta gaya mata. Haka ta ɗauko kayan abinci niki-niki ta zuba a cikin buhu, ta ce ga wannan a je a dafa ma yara. Mamanmu ta yi godiya sosai, ta gode ma Hajiya Sakina. Ƙwarai da gaske haka suka yi sallama da Hajiya Sakina, mamanmu ta dawo gida. Cikin farin ciki na tashi da sauri na tari mamanmu na karɓi kaya na kai ɗaki na ajiye. Mahaifiyata ta ce min kin gani ko Safiya? Wallahi Hajiya Sakina ne ta bani wannan kayan abincin. Na ce kice dai zuwa yayi rana ya kuka kare da magana. Mahaifiyar ta ce ai insha Allahu a bisa ga alama za a samu taimako. Dan ta ce ita ma za ta iyakacin kokarinta, amma ban samu Alhaji Ibrahim ba. Amma ta ce in dai ya dawo za a gaya masa, kuma ni ma zan koma na gaya masa. Na ce gaskiya momi, to Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ubangiji ya sa abin mu ya fito. Haka dai mamu ta zauna cikin farin ciki tana jiran dai kiran Hajiya Sakina. Bayan sati ɗaya katsam misalin karfe 2:30 na rana, bayan mun ci abinci sai ga kiran Hajiya Sakina kwatsam a wayan tarho. Tana kiran mamanmu, mamanmu ta tashi cikin sauri ta ɗaga kira. Bayan sun gaisa, Hajiya Sakina ta ce maman Safiya, mun yi magana da Alhaji amma maganan ba ta waya ba ce. Ya kamata ki samu lokaci ki zo ki same ni mu tattauna. Masu sauraro na anan zan ajiye kashi na 6, sai dai ku biyo ni kashi na 7 ku jiya suka kare da mamanmu da Hajiya Sakina. Taku har kullum Aisha Shu'aibu Gagarabado Dorayi. Ina fata masoyana za ku dinga nan namin subscribe tare da alaman kararrawa a channel ɗina mai suna Gagarabado Hausa TV. Sai na ji ku masoyana.